wannan matasa su Nasiru Ja'oji ka daina magana jihar Kano, ka daina magana arewacin Najeriya, kai maganar Najeriya. Shi mun gwagini yayi nutso a cikin matasa. Yayi nutso a matasan Kano, ya san lalurar Kano. An gama babu sauran kaudi. Tafiyar mu da nasara a cikin APC. Zami nasara tafiyar APC. Masu sauraro assalamu alaikum, sanmu da sake sauraro da ku a cikin wani sabon shirin namu mai taken jagorancin APC jihar Kano. Shiri ne da ke shiga lungu da sako domin fayyace muku irin ci gaban da wannan haɗaɗɗiyar kungiya ta gamayyar matasan jam'iyyar APC wato Coalition of the APC Youth Movement ke gabatarwa a cikin jihar Kano karkashin jagorancin Honorable Adamu Kutar unguwar Gini. Kada da ku shafa, shirin namu zai na zuwa muku ne a kan channel namu na YouTube mai suna Politics 24. A cikin shirin namu na yau zamu tattauna ne kan irin yace matasan ke kawo ci gaba a jam'iyyar APC musamman wajen gabatar da tallafe-tallafe. Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji guda ne daga cikin matasan da suka yi shura wajen kawo ci gaba ga al'ummar wannan jiha. Malam Nasiru Bala Ja'ojin dai wanda ya yi wa jam'iyyar APC takara dan majalisar tarayya mai kultar karamar hukumar Tarauni, sanin kowa ne ya ce ya dage wajen samar da ci gaba a wannan tafiya. To dangane da wannan mun tattauna da Honorable Garba da Dawakin Kudu, guda daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a jihar Kano, kana mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasa na jihar Kano. Ya fayyace mana irin ci gaban da wannan matasa ke kawowa a arewacin Najeriya da ma jihar Kano baki daya. Barka ka dai. Akwai abubuwa da wasu matasa suka dauko a jihar Kano wajen ganin cewa an bunƙasa tafiyar APC a wannan jihar tamu ta Kano, inda suke tafiya gida-gida da kuma gudanar da shugabanci na ƙananan hukumi daban-daban da samar da tallafi ga matasa, wanda alamu ne na bayyana cewar kamar ita jam'iyyar APC a jihar Kano tana samun motsawa sosai. Me da ka ce game da wannan abubuwa da suke? Ai wannan matasa su Nasiru Ja'oji ka daina magana jihar Kano, ka daina magana arewacin Najeriya, kai maganar Najeriya, kama yi magana Afirka gaba ɗaya. Yara ne da suke da zuciya masu amana. Kuma Nasiru Ja'oji ya fi da mu kunya ko iya haka a nan jihar Kano, mu mutanen Kano mun haifa dan halar a karamar hukumar Tarauni, wanda wannan matashi ba wanda ya koya masa cewa zo ka taimaki Tinubu, zo ka taimaki APC. Zuciya ce da shi mai kyau da kishin kasa da kuma amana tsakaninsa da su waɗannan mutane shugabannin mu. Kana ji da kyau? Ya zama wajibi ne duk mai hankali a nan jihar Kano ya alfahari da waɗannan matasa. Domin yanzu in ka kallaci abin da muke ciki a jihar Kano da yadda suka to matasan nan suna mana aiki da yadda suke bada gudunmawa a jam'iyyar APC, kowa sai ya yi alfahari. Muna godiya ta musamman ga shi wannan bayan Allah Nasiru Ja'oji a karamar hukumar Tarauni, ba mu san akwai zakwakuri kamar sa ba ma. Kuma kaga irin ci gaban da yake kafa yanzu. Maganar da muke da kai matashin nan ya dau mutum 20 za su je su karo ilimi a kasashen waje, kamar yadda gwamnoni suke tutiya sun tura mutum 10 mutum 5 scholarship kenan. Yau mutum 20 Nasiru ya dauka, mutum 20 a karamar hukumar Tarauni za su je su karo ilimi a kasashen waje. Au Dubai ne, au Amerika ne, au Burtaniya ne, au Saudiya ne. Ya zama ready, kudin za a biya musu je su karatu. To matashi irin wannan muke so a cikin tafiya, wanda baya jin tsoron talauci, wanda zai iya taimakon mutane. Ina fahimce ka irin abubuwan da za mu faɗa akan wannan yaro Nasiru Ja'oji da yawan mamaki, amma lokaci ba zai bari ba. Saboda haka ina so in sanar da kai a matsayinka na dan jarida, ka sani cewa ba Kano ce kadai take alfahari da wannan matasa da suka yi wannan kungiya suke bi gida-gida unguwa ba. Baka gama wani empowerment da yi ba kwanan nan? An bi matasa, an ba su jari, kuma an kafa kwamituttuka na musamman, ko in ce da kai an fara rantsar da su a local government ba local government wanda za su zo su taya shi aiki a Najeriya gaba ɗaya, ba jihar Kano ba kawai ba. To Garba, ko wasu za su iya cewa wannan fa abin da aka yi kamar iyayen jam'iyyar APC ne wanda suke cikin jam'iyyar suka mora, ba wai mutanen Taronin gaba ɗaya ba. Wane ya gaya maka? Waye gaya maka? Karbi da mutane. Kaga in Allah ya ce kun fai kuna kan mutum ya kasance kawai ka yi addu'a. Mu abin da muke kallo, in za ka kawo ci gaba ka kawo hanya, ba jam'iyya ɗaya za a mora ba. In za ka ce a zo a je a karo ilimi, ba jam'iyya ɗaya ne za su mora ba. Idan za ka ce a je a yi kaza irin wannan ayyuka da empowerment da aka tara matasa sama da 1000 nawa, aka kashe kuɗi miliyan 85, aka bai matasa jari. Ana kan ba su fa a yanzu. Ka ce wannan yan APC ne kawai za a bai, waye gaya maka? Ba ga yan jam'iyyar ba daban-daban da PDP da yan people suna dawowa APC. Su wannan matasan ba su suke wannan yakin ba. Muna yaba musu, Allah ya musu albarka. Yanzu abin da Auji yake yi kamar abu ne wanda ya haska cewa wai da aka zabe su ma ba su iya a jihar Kano. Wanda zababbe ne zai iya maka wannan. Wanda zababbe ne zai iya maka. Ba kanan ne yake cewa gwamna ya tura mutane waje, rabin kudin an rasa ina aka yi. Ana nan ana bincike. Shi waye ba shi matsayi, waye ba shi amana. Mutumin da ya dake jikinsa da dan yankara yake taimakon jama'a da kokarinsa da sana'arsa. Yaro fa canji kawai yake, dan canji ne. Ai kaga in haske fito Bahaushe ya ce in tafin rana in rana ta fito tafin hannu baya kare ta, ba haka bane a matsayin dan jarida. Na'am.
To wannan dan zaka ga abin da za a yi. Ai barin gaya maka da kyauta da sadaka Allah ne yake shigowa ciki. Ba wani dan adam ne zai saka wani ba. Wannan yaron kyakkyawan sa karshen sa yana da kyau. Muna alfahari da shi kuma jam'iyyar APC an daure ta cip ta zama tsintsiya madaurin ki daya jihar Kano. Kowa yana alfahari da waɗannan matasa. Muna godiya ta musamman akan shi wannan bayan Allah Nasiru Jagoji. To a bangaren kuma tafiyar matasan inda akwai wanda yake kasance shine shugaban ita gamayyar matasan gaba ita jihar Kano wato Honorable Adamu Kutar Unguwar Gini wanda yake zaman protocol na Abdullahi Gandujo wanda shine ma ake ganin kamar shi asasa wannan kungiya ta koyam wadda suke bi karamar hukuma wajen ganin cewa an bayar tallafi ga al'ummar jam'iyyar APC a wannan jiha wanda wasu ke mai kirari kamar da telan dinke baraka ita jam'iyyar APC. To shi wannan da mun Unguwar Gini da kake magana ai hannu ɗaya ba daukar jinga ai abin da ya sa muka yi maka maganar Nasiru zuciyar tafiyar muka yi magana akai. Ai Unguwar Gini sai inda an gudu tare za a tsira tare. Unguwar Gini dan zuciyarsu ce ta zo da hali baya abota ba ta yi wasu hali ya zo daya. Ai suna su na musamman ne abin da yasa muke dauko maka shi wannan matashin muke tarihi a kansa wato abin da ya zo da shi ne akwai da farin ciki da godiya da kuma a taya shi addu'a. Amma gutar Unguwar Gini da kake magana su suka hasasa wannan tafiya ma su suke kara wannan ban Allah karfin gwiwa cewa zo mu gudu tare mu tsira tare. Aiwa matasa abin da yake so shi mun Gini yayi nutso a cikin matasa. Yayi nutso a matasan Kano ya san lalurar Kano shine ma ba da shawara a zo a yi wannan abubuwan ai ba mugun sarki sai mugun fada ba mugun sarki sai mugun mafada ba kyakkyawan sarki sai an kyakkyawan mafada malam dan jarida to wannan shine ba wai magana ce da mun a dau wani a zo ba dukkan abu ɗaya ne in ka zo in ka ce ga gwani to sai ka faɗo gwanayen jikinsa sannan sai abu ya haɗe daidai muna yaba musu Allah ya saka musu da alkhairi ai muna da buri a kansu kaga dai kowa yake takara a Kano a Tarauni dole ya kowa bai Nasiru inda ya magana majalisa wakilai ne ko kan kaje ita municipal din wannan matashin ayin gwagini shi muka sa a gaba mun tana yadda da wannan cika ruga din duk wannan abin na shirme mutum ya zo da yan kuɗinsa miliyan 1000 ya waro 10,000 ya ce na yin famun duk mun da ga wanda bai samu kayan kowa ba yana raba kayansa kamar har ila wata sanarwa ta fitar jiya cewar shi kansa Unguwar Gini zai yi rabon jarabawar shiga jami'a wato jam kenan ga ɗalibai guda 500 a faɗin Kano municipal shi wannan akan zancen sa ba sai ka iya kana yi ba za ka iya gama ba ka gama ba a yaba ma ba a gode maka haka abin yake Unguwar Gini ba ka iyawa ba ka gama ba a yaba ma kai dai kai bakin yinka amma wannan waɗannan matasan da kake kallo su ne APC yanzu a Najeriya dai na magana Kano kawai to ƙarshe a gurguje duba da yanayin lokaci yana hararren mu me zaka ce game da ko kuma ci gaban da suke samarwa su wannan kungiyar a gurguje Allah ya musu albarka Allah ya kara musu karfin gwiwa za mu taya su da addu'a da fata kuma za mu ci gaba da gaya matasa don su taya su domin kowane al'amari yana bukata a tare a gudu tare a tsira tare za mu gaya matasa don su taya su muna godiya ta musamman a kansu limamin faɗar gaskiya Honorable Garba Kore Dawakin Kudu kenan guda daga cikin kusoshin jam'iyyar APC a Najeriya daga jihar Kano kana mai fashin baki kan al'amuran da suka shafi siyasa a fadin Najeriya to duka anan shirin namu zai diga aya kada dai ku shafa'a shirin zai na zuwa muku ne akan YouTube channel namu na Politics 24 sai ini da shida na kuma gabatar sunana Sa'id Ahmad Ibrahim nake cewa fatan za mu tara a cikin shiri na gaba.